Yusuf Boy. Zauna. Zauna. Kai, ban ce maka idan ka san ina wani hanya kaka ƙara binta ba. Yawan na tsotsayi ne biyo da kai kana. Wallahi dole sai na more ka ko kaɗan. Wallahi ba zan ƙara biyo. Wallahi ni tsotsayi ne yasa dan Allah kai haƙuri kaka da ke ni. Kaji? Allah ya isa. Yusuf me ya faru? Wallahi ƙauren nan. Ƙauren nan ya sani a gaba alfa. Ya sani a gaba kullum dukan yau daban, dukan gobe daban. Alfa? Mana shi ya sani a gaba. Yayya na ga kai da kai ma tsama kuke da shi. Dai dan Allah me ya faru ne yanzu na ga baya raina. A wani ai maganin. Ya sani a gaba. Ni maganin sa ne wallahi. Maganin sa kai. Wallahi maganin sa ne. Ai nake gaya ma da wata rana ya same ni. Ya noshe ni a cibiya. Ciki na kulli. Rani kawai na dogon wani boka. Boka? Wani kana da hankalinka zaka dinga zuwa wajen boka? Kaga ni ban ce kai mun wa'azi ba. Idan zaka iya gun bokan nan, ka zo mu je gun bokan nan. Idan ba za ka iya ba, to ni sai in yi gida. Idan duk lokacin da ya kashe ka mu kai ka makabata har kowa na yi miji. Yawwa ni ba ta. Olkwana yanzu dakata. Ni in dai zai min maganin wannan hatsabibin ƙauran Halifsan. Wallahi ni kawai na shirya a yanzu mu je. In koma yanzu ne yanzu ina kai gida kai? Yau da zan je nan gunta baba. Ai ka san ita nake nema. Amma tunda ka kawo wannan abun sai mu je gun bokon amma fa yana da sharuɗa. Sharuɗa. Dan yanzu zan cika su kawai mu je ba kai kai mun bayani mu je. Ni ai yanzu kawai mun na ga ƙarshen ƙauran nan. Sabo. Dakata mun nan. Dakan juji jama'a juji. Ni nake ba da aiki. Ake kawo mun aiki nake yi. An gama aikin wa'annan. Tsoron bokan nan nake Girman aljanin da suke yi. zan samu maganin da zan ja da wannan ƙauran. Assalamu alaikum. Kai! Mu ba a mai sallama a nan gurin. Ka koma ka shiga da baya. In ba haka ba dan aljanu zai ɓaci. yadda yake kawai haka zan yi da mu dawo da baya. Wannan wani irin guri ka kawo ne? Idan ma bai ce ka shiga rijiyar nan ba. Bai ka da barku. Mai jawabi Yusuf. Kwalkwala. Yi mai bayani da kanka. Ni tsoro ma yake ba. Kada ka ta. Ka faɗa mana da kanka. Mai matsala shi zai yi bayani da kanshi. Tun kanka bo nan. Mun san me ka tafi da kai. Kai na ka mana bayani da kanka. Mai bayani da kanka. Mai bayani. To dama a ƙauyenmu ne akwai wani takadarin ƙaura da ya sani a gaba. In dai za mu haɗu da shi sau dubu sai ya da ke ni sau dubu. Ni kuma gashi ba ni da ƙarfi ko alkwana. Shi wannan ya gaya min ya zo gurinka ya samu nasara. To ni ma shine ya rako ni. Ni yanzu ka san maganin da nake so a bani? Kawai maganin sagau. Ta yanda yana kawo min duka zai kage ni kuma dinga cin ubansa. Ina dukansa. Boka a taimaka. Tunda ka zo gurin boka sabo matsalar ka ta roƙa ta warware. Ni ba a rina ne yanzu. Ta zo ƙarshe. Wannan matsalar ta kai ƙaramin matsala ce. Kuma za a magance ta yanzu. Amma ni shirin
ba na son dariya. Ci magani. Ibola shin kurakara sharham Kai matsalarka aljanu sun ce a gaya maka wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba, wannan ƙaura ne kuma shiryayye. Sago ba zai mai ba, sai dai a baka maganin ta idan ya zo zai da ke ka, shi da ke jin zafin koya da ke ka. a'a boka ni kawai ni sagau din nan nake so a bani ta yanda in ya kawo min duka zai kage zai sage ni ma kawai in zo duk wani duka da ya min rama Kaka ce? haka nake so kawai boka ni fa dukan da ya min fa a baya ne fa nake so rama yau ka ga dukan da ya min ni kawai shi nake so na sagau din nan Kun gaya maka ba zai mai amfani ba, shiryayyen ƙaura ne wannan, amma tun da ka ce haka mu za mu baka. Ka'idanka a nan. Kai. Kaga wannan? Guda 7 ne. Za ka jika. Ka lissafa awa ɗaya awa 7. Ka sha. Ka wanke idanuwanka. Ka sha kunnuwanka. Kuskure baki da ruwan. Ka sha ƙaya a hanci. Sai minti 5. Sai ka zago da shi. Kaga wannan kwalbar? Aljihu za ka sata. Duk inda ka gan shi ka ɗauko ta ka ce ya ƙi sabo sai ka koka ta a goshi ka tunkule ta haka to da ya kama duka zai ji ya saki tashi kai washe gari. na ga ma mutum ai yau ni sai nayi maganin kauran nan haka su zan yi ba dai na an so sagau ba to sai nayi maganin kauran nan saboda ya dade yana cin mutunci na ƙara sashen mu dole hanyar sashi zo ka samu guri amma ko kai ma ka sha na kai da kai shi ne ɗin zai ci ubansa. shi ne na Saudi ka fito da kwalba ne. kan na manta je wuce Zai ci ubansa yau. ya ƙi sabo Sabo ɗan yanzu bari jan tare sa Saudi ka tika tare sa. kai zona ha ka ji mahaukaci ƙarya ne wallahi yau ni ma da ƙarfi na ka gani da ƙarfin dantse na da kana takama da dan shishen ku na dan ƙauraye dan asiri dan mewa to ni ma na gano na je na an so ba kai sai ka rena mun hankali ba Oh no! Ai wallahi ne duk. sabo wallahi ba mai wallahi Can ga can mun zo mun yi su da. Wallahi ba za mu tale ba. Kai! Ba a mana sanda!